Samiya ta so. Okay, masiliki su shiga. Okay. Ina Fati? Fati ya siyu. Okay, yawa. Ina mai kwashe kudin nan? Ina mai kwashe kudin nan? Zai ku kwashe mana. Sai kada ne da kai. Oke, ɗaya, ku ɗaya, ku bashi haka, ku bashi haka, ku bashi haka, ku dawo, ku fito da ku fito.